Nini last king. You got the cheat on Diesel. Excel, Naganda, Kaganda, Naganda, Mayaganda, Naganda, Natija, Kaganda, Shimayaganda. Ki rasa wanda zaki kala wa sharinki, sai wanda ma zai iya siyanki da danginki da familinki har kudin ubanki, duk a tattara su ma a je a kai su banki. Diesel, kakka damu, ka bar mu da su, zami maganin su kuma zami yi waje da su. Arzikin ka ne mu mun sani ya farfado da su, yanzu gashi suna so su nuna ma halin su. Kana so ne ta bata wa mawakan mu kariya, da muka ganta sintir muka mata dariya. To nan asirin farko tun a cikin duniya, we show uniquely domin kowa ya jiya. Abun fa da mamaki, ki jawo kanki aiki, akan kuɗi ki je ki bata dukkan rayuwarki. Su ba ruwan mu wannan abu ne da ya shafe ki. Tafi da wuri ki nemi dajiranki, domin na sani fa diesel bai da lokacinki. Ya fi karfin shegiyar 500 ɗinki, so kike kawai ki nuna tsantsar kishinki. Uzuri za ka yi mata, hankalinta ya bata, bata da wutar da za ta kama wanda ya mata. Shine take so ta dora masa laifukanta, ko ba a faɗa ba ma kowa ya ganki tumbur. Na ganki sintir, Ni ma ya ganki zandir, malam kai fa ka ganta? ni ma na ganta bintir. An ji jiki,